Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Barkanku da warhaka. Ina kwananku, ina gajiya. Da fatan duk kuna nan lafiya lau. To alhamdulillah rabbil alamin. A wannan bidiyon zan yi bayani akan wanda suke so su samu dama su samu access to applied learning content su manufa course da suka samu a 3MTT. Yanzu kamar yadda kuka gani ina dashboard ina na 3MTT. Wannan dashboard ina ne. Farkon abin da za ku yi kuna so ku yi accessing course ku nan za ku je inda aka sa my course. Idan kuka je my course sai ku danna applied learning content kamar yadda kuka gan shi a nan ƙasa. Idan kuka danna sai ku jira yayi loading. Bayan ya gama loading sai ku je ƙasa. A nan za ku ga an sa me course module 1. Za ku ga an sa course module 1 kamar yadda kuka gani a nan. So wannan shine dai abin da za ku yi. Yanzu sai ku danna go to course. Idan kuka danna go to course zai kai ku inda ya kamata ku je. Ku danna go to course. Bayan kun danna sai ku zaɓi email inda za ku yi buɗe file. Wannan shine abin da ku tabbata ku yi. Idan kuka gama karanta daga nan sama ku tabbatar kun karanta duk abin da ya kamata ku karanta kamar yadda kuke gani. Kun karanta tun daga nan kun fara kuna tafiya. Ku gama karanta komai da komai. Sannan bayan kun gama karanta za ku lura da ana an ce me module 1 introduction to artificial intelligence. Aka ce na danna nan click here. So abin da za ku yi sai ku danna wannan wajen. Ku danne shi. Idan kun danne shi Coursera in ku zai buɗe. Sai dai abin da nake so ku fahimta yanzu. Introducing AI. Wannan Coursera inda nake amfani da shi application ne. Na yi downloading din shi daga Google Play Store. Application nake amfani da shi. Ku idan kuka danna zai kai ku website ne. Za ku bar wannan application ɗin. To ya za ku yi download wannan application? Yanzu zan nuna muku. Kamar yadda kuka gani wannan website ina ne. Sannan kuma daga website ina ya kai ni nan bayan na danna wannan click here button ɗin nan. Wannan button ɗin nan dai da nuna muku yace ku yi clicking na click here ɗin nan. To shine ya kawo ni nan wajen. Button ɗin da na danna dai a nan click here. To a takance zai kawo ku wannan website ɗin ne kamar yadda kuka ganta ga website ɗin a nan. To amma ku sani ba za ku iya samun damar aiki da website ɗin sosai ba. So shi yasa abin da nake fara ba ku shawara a kai ku fara downloading application ɗin wannan website ɗin nan mai suna Coursera. So zan nuna muku yanzu inda akwai downloading in shi in Allah ya yarda. Kamar yadda nace zan nuna muku in Allah ya yarda inda akwai downloading Coursera. So abin da za ku fara yi yanzu za ku je Google Play Store kamar yadda kuka gani na zo Google Play Store. Kowa yana da Google Play Store masu Android phone. Masu Android phone. Sannan masu Apple phone su masu je Apple Play Store ɗinsu. Idan suka je su zo wajen search nan ƙasa. Can za su je wajen search. Su yi clicking search. Idan suka yi clicking search a nan sama kamar yadda nake nuna muku ku je ku sa sunan application da za ku yi downloading. Wanda za mu yi downloading shine Coursera. Ku je ku danna sama sannan ku yi typing Coursera. Kuna danna Coursera
sai ku danna search. To kamar yadda kuka gani wannan shine application inda za mu yi downloading. Kun ga shine me Coursera. Fatan kuna fahimta. Ni a nan da yake na riga na yi installing shi yasa ga an sa open a nan. Ko a nan ba open za ku gani ba, za ku ga an sa muku me install. Install za ku ga an sa muku. A nan ɓangaren kenan sai ku sa install. Ni da na riga na yi downloading suka samu open, so zan danna open. So ina danna kun ga yanzu na shigo Coursera ina. Da fatan kowa yana bi kuna ga na shigo Coursera. Shawarar da zan ba ku ku ringa bin abun mataki mataki, ɗaya bayan ɗaya. Ku ringa bin abun mataki mataki, ɗaya bayan ɗaya. Shawarar da zan ba ku kenan. Kar ku ce sai kun gama kallon bidiyo in za ku je ku fara yin komai. Na'am. Ku tabbata kun bi ɗaya bayan ɗaya. Duk wani mataki da na yi in ma mutum zai yi amfani da waya biyu ne to in ma mutum ma zai buɗe tab biyu ne yana kallon bidiyo ɗin ne ya ringa bi, shine hanya mafi sauƙi da za ku samu wani abun da sauƙi. So idan kuka shigo Coursera yanzu kun download the application ɗin, to za ku ƙara komawa wannan site ɗin. Ku je site ɗinku. Idan kun koma site ɗin, ku yi copying sunan course. Ku koma site ɗin kamar kuka ga inda na koma site ɗin nima. Sai ku yi copying wannan sunan wannan course. Fatan kuna ganewa. Ku yi copying, ku danna copy. Idan kuma mutum yana samun shakku a baya so ya danna copy na site ɗin, to sai ya je asali inda aka tura shi shine nan. Sai mutum ya yi copying sunan daga nan. An gane? Mutum ya kalli sunan kamar yadda kuka gani an ce me Introduction to Artificial Intelligence. Zan zana muku ga inda nake karanta Introduction to Artificial Intelligence sai ku yi copying wannan. Da fatan kuna bi. Sannan kuma ku tuno akwai wani mataki daban. Idan kuka yi wannan, so yanzu abin da za ku yi sai ku je inda yake. In kuna so ku nemo course ɗin a nan application, ku sani wannan application ne. Sai ku danna search a nan ɓangaren. Kun gani? Idan kuka danna search, sannan me sai ku sa sunan course ɗin. An fahimta? Ni wannan wanda na yi copying daga site ɗin ne. An gane? To gashi nan yana shiga. Gashi nan kun gan shi a nan. Wannan shine course ɗin. Kun ga sunan shi ya fito. Introduction to Artificial Intelligence. Da fatan kowane a cikinku yana bi. To sai ku danna. Allah ya sa ku danna. Za ku ga cewa me ni a nan ƙasan an ce mun me go to course. Kun gan shi a ƙasan screen ina an ce go to course. Dalilin shi ne ni na riga na kawo, na ɗauko course ɗin nan. Na riga na ɗauko shi kuma ina amfani da shi. An fahimta? Ko idan kuka je nan kuka buɗe naku course ɗin ba za ku ga go to course ba. Ba za ku ga go to course ba. Na'am. Kun gane? Instead abin da za ku gani zai zama kamar haka. Yanzu misali zan je wajen course ɗin da ban buɗe ba. Za ku ga wani abu kamar haka. Yanzu zan bar shi ya loading. Zan bar shi ya loading. Ba wannan ba. Zan bar nawa ya loading farko. Masha Allah. So za ku ga an ce me see enrollment options. See enrollment options start 25th of August. Ɗazu abin da ya sa kuka ga da na je nan Introduction to Software Engineering bai nuna mun wannan abun ba kamar yadda na gani a nan. Dalilin shi ne a nan lokacin da na je na danna course ɗin nan
na uku out of 10 na danna daidai nan ɓangaren ne, kun fahimta? Yawwa. Shi kuma a lokacin da na zo nan wajen course introduction to software engineering, na danne wannan ɓangaren ne da yake nan wajen, na danne wannan enroll in nan, an gane? So kan mutum ya danna enroll, kan mutum ya sake ya danna enroll, mutum ya danne nan ɓangaren, an fahimta? Ba enroll mutum zai danne ba, an gane? To bari in danne wannan wajen. So idan kuka shiga cikin course ɗinku za ku ga wannan abun, see enrollment option a can ƙasa, sai ku danna, ku clicking wajen. Idan kuka danna sai ku jira. To kamar yadda suka ce a nan za ku ga audit a nan, fatan kun ga audit a nan. To sai ku danna audit kamar yadda suka ce. In kuka danna audit, to kun ga suka ce mana join course successfully. Kun ga wannan abin da ya fito a nan, join course successfully, to yana nufi an gama komai, yana nufi an gama komai. Domin samun ƙarin bayani akan yadda mutum zai samu damar accessing course ɗin, yadda mutum zai bi course ɗin har ya gama shi tun daga farko har ƙarshe, to ina so ku yi subscribing to wannan YouTube channel ɗin. Akwai notification bell da ake sawa, ku tabbatar kun danna, kun kunna naku. Sannan ku yi liking wannan video ɗin. Liking ɗin shi zai sa mutane daban-daban su gan shi. Kamar yadda kuma kuka amfana su ma su iya amfana da shi. Sannan kuma ku ɗauki link ɗin video ɗin ku tutturawa 'yan uwanku da abokanku wanda suke 3MTT, su ma wanda suka kasa auditing nasu video ɗin. Idan Allah ya sa duk kuka bi wannan matakan, kuka yi joining, kuka subscribing to channel ɗin, kuka yi liking video ɗin nan, kuka yi sharing, sannan kuma ku yi commenting abin da ya fi kuma muhimmanci. Ku faɗa mun me kuka fahimta da a wannan video ɗin, me kuke so a ƙara muku bayani a kai, banda wanda ni nan ƙara muku bayani. Wani abin da ba ku fahimta na audit ba kuma magana na ƙara haɗa wani video daban ma. In kun fahimta to shi kenan, wani abu ku yi ƙarin bayani wanda baya cikin video na kuma magana. To sai na ji ku dai, Allah ya taimaka, Allah ya ba mu sa'a. To wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.